alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To na yi murna da farin ciki da halartar wannan maulidi mai albarka kamar yadda kuka shirya wannan maulidi. Ana ganin ku yara a shekaru amma kuka shirya wannan maulidi, to mu ma da haka muka fara. Ba ma kai ku ba ma, ni lokacin da na fara yin maulidi na wani gida ban kai shekara 7 ba a duniya. Haka muka taho har zuwa kuma yanzu maulidin Shehu Ibrahim kuma da muka yi, wanda shi aka yi akwai Inyas kanin mu ranar sunansa na fara yin maulidi. Alhamdulillah. Shekara 33 kenan. To wancan kuma shi ba a san ma shekaran ba, saboda haka ake farawa kuma alheri ne wannan shiryawar. Kamar yadda kuke dan nan Shehu ya zo zai fita wani lokaci, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu sai ga yara haka sun taru kamar yadda kuka sa wannan yan mutum abubuwan kuka dan kewaye. To Shehu ya zo zai wuce kawai, yana zuwa sai ya ce suka ce Shehu a dawo lafiya. yace kai me kuke yi ko me kuke? Suka ce shehu muna maulidin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. sallallahu alaihi wasallama. Sai shehu ya ce barhama job a ɗauko ƙaton sannan a raba a yanka musu. La ilaha illa Allahu akbar. Yace kun ji mun sannan a ɗauko shi a yanka a raba yaran nan. Sai barhama job ya ce shehu yara ne fa, su fa wasa suke. Sai ce kai in su yara ne shi ba yaro bane, wanda ake maulidi shi ake dubawa. Saboda haka wannan alkhairi ne kuka shirya na wannan maulidi, da a ce mun sani tantini da sai an zo an yi awa 2 ko awa 3 ma ana jawabi. Wallahi kware da gaske. Kuma da abubuwan da a sassa mu ko amma saboda yanayin ga yanda aka yi, amma in Allah da shekara mai zuwa sai a yi haka. Shekara mai zuwa muna raye idan aka yi naka wa shirin za a je can da yamma sai a shirya da yanda za a yi a zuwa awa 1 ko awa 2, saboda yanzu suna jiran mu can kuma yanzu din nan yanzu za a fara maulidin su kuma yanzu mu ake jira. Yanzu ana ga ma mai mutum na zo suna jira ulu saboda haka na yi murna, na yi farin ciki kuma da wannan taro mai albarka, wannan maulidi mai albarka, kuma insha Allah ta'ala kuma shekara mai zuwa za mu shigar da hadiyar mu alhamdulillah a cikin wannan maulidi mai albarka. Saboda haka ku rike soyayya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine babban arziki, shine babban alhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka haife shi a watan Rabiul Awwal, kuma aka haife shi ran Litinin, aka ba shi manzanci ranar Litinin, ya je fadar Allah ranar Litinin, ya karbo sallah ranar Litinin, ya hijira daga Makka zuwa Madina kuma ranar Litinin, ya dora dutsen Hajar Aswad akan Ka'aba ranar Litinin, ya aure Khadija ranar Litinin, ya koma ga Allah ranar Litinin. Allahu akbar. Waɗannan za ku zanga ji a wajen tari ana faɗe manzo Allah ne biyayya ne, kuma ku zama masu biyayya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai kyautatawa al'umma ne, ku taso cikin kyauta, kar ku zama marwata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai tausayi ne, kuma ku zama masu tausayi. Kuna yin yaran nan ku taso da abin da ku jana fari na alhairi na annabi da kyauta da girma da martaba duka kuma ku dauka. Wannan muku fata na alhairi a wannan maulidi mai albarka. Allah sanya albarka, Allah sanya alhairi, kuma Allah sa shekara mai zuwa abin ya karfafa. Dama kowa da haka yake fara, har kuma a tafi ga baki daya a zama kuma an je an game ko ina ne da cikin waɗannan alhairi. Saboda haka Allah ya tabbatar da alhairi. Sai ku yi hakuri zuwa wajen zamu, amma zaman nan kawai da muka yi yayi sai ku an yi maulidi. Iya wannan zaman da muka yi an yi maulidi ko ba ka ba? An yi maulidi. Allah la ilaha illa Allah, Allah la ilaha illa Allah, Allah la ilaha illa Allah, Allah la ilaha illa Allah. Allah la ilaha illa Allah, Allah la ilaha illa Allah. Allah la ilaha illa Allah, Allah la ilaha illa Allah. Wa zawjihi wa hizbihi Allah la ilaha illa Allah, Allah la ilaha illa Allah. La ilaha illallah, Allah ya Allah.
لا إله إلا الله الله يا الله بمن وصل اللقواني الله يا الله تصل ذكر الأغاني الله يا الله وارمني بير الإحساني الله يا الله وصل مختوم الدناني لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلاة الفاتحة No.